ita tafiyar sai an fidda uwa ƙasar nan sai an sake zama apc sai mun ba ta wuta kuma sai ma kai ta ta kusan nan ga amasar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa. An wanda tafi ba da dariya wanda ya dinga Atiku da mutum ya sha wuta sai mutum na zuwa sai malam ta soja da kasa sai mun ba ta ruwa malam ta soja da kasa sai mun ba ta wuta ta soja da kasa sai mun ba ta ruwa malam ta soja da kasa sai mun ba ta wuta mun ba ta ruwa wayo ni wayo kaina Najeriya tushe na wayo ni wayo kaina Najeriya tushe na wayo ni wayo kaina Najeriya tushe na wayo ni wayo kaina wayo kasar gado na wayo ni wayo kaina Najeriya tushe na sun ba ruwa Allah ya samu dace amin Allah ka gyara mana kasar mu